ƙungiyarmu na malaman falaki na Najeriya mun cire ainihin aikin alamtara kaifa wanda ake karantawa kafa ta daga safiya zuwa maraice domin Allah ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci, kuma Allah ya taimaka ma ainihin dukkan wani shugaba da yake da kyakkyawan ƙuduri na kawo ƙarshen ta'addanci ko munafukai a Najeriya. Muna son kowane bawan Allah duk wanda wannan sako ya riske shi ya ainihin ɗaukan sirrin alamtara kaifa da safe kafa tara da yamma kafa tara da niyyan cewa Allah ya tona asiri kuma ya kawo ƙarshen ta'addancin da ainihin 'yan ta'adda suke. Allah ya tona asirin dukkan wani maciyi amana, Allah ya tona asirin dukkan wani munafiki, Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba, Allah ya taimaki jami'an tsaronmu da suke ƙoƙarin kare ƙasarmu a ainihin jejika gida da ainihin waje. Idan kowannen mu zai ɗauki ainihin wannan adadi kafa tara ya karanta ta da safiya sannan kuma da maraice ya maimaita wannan adadi, ba ƙaramin adadi za a samu ba. Kuma wallahi billahi ina yi maku rantsuwa da Allah, babu shakka idan har za mu riƙe wannan adadi wallahi ba za mu ɗauki dogon lokaci ba, ba za mu yi tsawon wata ɗaya muna karantawa ba, face sai mun ga aikin shi aikace. Za ku ga yadda munafukai da maciya amanan ƙasa da 'yan ta'adda a lungu da saƙuna yadda za su fara yin fita irin na bindiga babu shiri. Allah zai tuna masa asiri. Za ku ga yadda Allah zai kama masu ba tare da an harfa alsashi ko alburushi ko guda ɗaya ba. Ina kira a gare ku 'yan uwa musulmai na Najeriya baki ɗaya, musamman na yankin arewa, dan Allah dan annabi ku isar da wannan sako. Kada mu rena wannan addu'a, wallahi ita kaɗai ce mafita, ita kaɗai ce abin da za mu riƙa, domin shi Allah subhanahu wata'ala yana sakawa wanda aka zalunta a lokacin da aka zalunce shi, musamman idan ya fawwala ma Allah komai kuma ya buƙaci Allah ya saka mashi da zaluncin da ake mashi din. Mu ɗauki wannan addu'a mu yi ta domin zaman lafiyan 'yan uwanmu da ke ƙauyuka, domin zaman lafiyanmu, domin ci gabanmu. Bai kamata a ce Najeriya a matsayin ƙasa wanda Allah ya mata albarka tana fama da irin wannan matsala ba. Allah ya albarkace mu da manyan waliyai, Allah ya albarkace mu da manyan salihai. Duk ainihin laifukan da ake aikatawa a Najeriya kaɗan ne a bisa ainihin laifukan da ake aikatawa a wasu ƙasashen duniyar da suka ci gaba kuma suka samu zaman lafiya. Me yasa mu ma al'ummar Najeriya ba za mu zauna lafiya ba? Me yasa ba za mu ci gajiya da amfanin arzikin da Allah ya mana ba?